kenan na kawo. Masha Allah tabarakar raba. Kai barin gara guda. Magani? Kai. Ka ce wa mu ma mun samu. Tayar kori. Shaɓe. Maganar malam ta tabbata. Ashe ɗeran dinkan yana cikin gidan nan. To yar bakin ciki. To yar hasada. Yaro ya yi abin arziki amma saboda bakin ciki da hasada maimakon a yaba masa ya samu kwarin gwiwa gobe ya kawo shine za a gaya mai alaka mai sata to yarki da take kawo miki kuɗin ita sata take yi ko kuwa iye Da Allah ki rabu da matan nan idan aka dafa abincin fa har da ita za a ci ai da ita ake yin wahalar. Idan za ki saki ranki a sauki saki ranki ci arziki idan kuma ba haka ba shikenan. Ni yanzu bari in dan baku wani abu ku yi cefa ne. Kinga ko da yake ma kawai gashi nan ku yi amfani da su duka. Ubangiji Allah maka albarka. Ina da dan wani abu da zan je ne. Ubangiji Allah maka albarka. Allah ƙara arziki. Iye haihuwa mai rana ko kana gudu haifi kayar zai maka amfani. Yar bakin ciki zaki saki ranki ne a ci arziki da ke ko kuwa har yanzu kina kan bakanki. Yan na'u yar bakin ciki ya wutar ciki. To ya na iya? Aikin san yunwa ita ba ta jin bari. Yanzu dai me zan taya ki da shi yayata? Ye dole uwar na kyashe kina ji. To ya zan yi? Wato Hajiya, wani al'amarin naku akwai alamun nasara. Ai daman na faɗa mu. Aikin malam kaifiyan ne, sha yanzu magani yanzu. Ni dai malam a taimaka min. Ai abin da idansa zai rufe ni na kallon kowace mace kowa ta daina burge shi. Wannan abu mai sauƙi ne. Abin da nake so kawai yanzu a yi guda ɗaya ne kawai. Dole ne sai mun sa muryarsa ko a waya kira mana shi in dai za mu ji muryar ta wadatar kawai. Zubaida, amma kin san cewa idan kika yi aure dole ki haƙura da harkar nan ko? To me nake nema? Ai bara in gaya miki, in Allah ya sa na aure ya madam, ba wani abu da nake nema a duniyan nan, Allah ya gama mun komai. Ya dai? Ta shiga ne? In ta shiga ki sa a handsfree. A har yanzu bai ɗauka ba. To, dole ne dai ya kamata gaskiya ki ƙara gwada don muna buƙatar muryarsa. In zuwa marama in kira masoyina ma ɗan ji muryar shi kin tuna min ko na ji daɗi a raina. Saura. Na amsa. Ki duba list din nan. Muna da supermarket guda 72 da suka amshi kayan mu. Mun yi lissafi da sales nan. Ni ma haka yake a wurina. Okay. Manaja, ni ma aure na haka yake. To yayi. Ba damuwa. Na Allah ku yi kokari ku fitar da su duka saboda gudun ka san matsala. Insha Allah. Wa alaikum assalam. Ciao. Dan yi magana ne? No, da Allah yana so ku dan bani guri. Zan yi magana da sabu da. To, yau kuma? Ya kai. Allah ya bada sa. Ya ne. Saura. Na amsa. Kwanakin baya an ce Asma'u ta aure kuma a lissafin da na yi lokacin tana cikin kuma tana kamfanin nan ne. Amma ban sani ba ko ta faɗa miki. Gaskiya ba ta faɗa min. Ba ta faɗa miki ba? Okay. Shikenan.